Har ya zuwa yanzu maganar da nake muku ba a saki babban malamin ɗariƙar Tijjaniya wanda ake ce ma Sheikh Sani Khalifa ba, kuma ya zuwa yanzu dai babu wani ƙwaƙƙwaran zance ko ƙwaƙƙwaran bayani game da sakinsa, wanda al'amuran na ci gaba da ƙara ɗaukar sabon salo. Ɓangarori daban-daban daga malaman addini na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Wasu na faɗin sharri irin su Lord Trayun, wasu kuma na faɗin alkhairi. Musamman kamar yadda muka sani, al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu. Ɗaya daga cikin 'ya'yansa a daidai lokacin da ake tattaunawa da shi ya faɗi irin halin da suka shiga da kuma irin bayanin yadda abin ya faru. Insha Allahu Rabbi a cikin wannan bidiyon za mu yi bayani game da kaɗan daga cikin jawabin da ya yi da kuma halin da suka shiga cikin mawuyacin hali bayan tafiyar babansu. Kar a manta da idan aka fara zuwa nan tasha, yi ƙoƙari a danna mana subscribe kuma danna alamar ƙararrawa ka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Kamar yadda na ce dai za mu tattauna ne akan wannan gaba wadda tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. An yi tattaunawa da ɗansa kuma ya ba da bayani game da cewa ana nan suna zaune ne sai ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Sani Khalifa ya zo ya ce ma malam akwai wani bawan Allah yana son magana da kai. Ya ce yana son a yi masa addu'a kuma yana so a yi waya da kai. Sai ya danƙa waya a hannun malam ya ce, malam muna gaisuwa, ya gida, ya aiki, ya hidimomi, ya ce lafiya lau, a cikin wajen karatu kenan. Bayan ya gaisa da shi sai ya ce to malam muna da buƙatar addu'a, muna da buƙatoci, muna da wasu ayyukoki da muke so mu aiwatar a yi mana addu'a. Da haka muna roƙon a sa mu cikin addu'o'i. Wannan kowane malami na malaman musulunci a Najeriya, ban cire ma ko ɗaya ba, in dai ya kai malami a nuna shi a yatsa. Mutane na zuwa su ce malam da Allah a taya mu da addu'a. Wani zai tako daga inda yake zuwa ya ce malam muna so a taya mu da addu'a. Wani zai kira waya ya ce malam muna so a taya mu da addu'a. Wani zai aiko saƙo, wani zai tura ta WhatsApp ya ce malam muna so a taya mu da addu'a. To irin makamancin wannan ne ya faru da wannan malami. Da ya ce a taya su da addu'a, ya ce malam ya ce a insha Allahu Rabbi Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da sa'a. Sai aka ce to, sai ya ce to malam ina son account ɗinka da Allah a tura mun da account zan tura da saƙo na sadaka. Sai ya ce to, shi ne sai aka ansa account ɗin malam aka tura da kuɗi naira miliyan 2. So bayan 'yan kwanaki malam ya kwana biyu ma bai yi magana, bai duba account ɗinsa ba, bai yi wani wato buƙata da account ɗinsa ba. Ana nan kawai sai ya je zai cire kuɗi. Ko sai ya ji an ce ai an rufe account ɗin. An rufe account ɗin aka ce eh, an rufe account ɗin aka ce eh. Saboda me sai aka ce ai wannan daga hukumar EFCC ne, sai kun tafi hukumar EFCC sun je sun bincika, wato su ne za su wato ainihin buɗe muku wannan account ɗin. Shikenan sai malam ya bugo motarsa ya dawo gida, ya zo ya gaya wa ɗaya daga cikin iyalansa, ya yi bayani, ya masa bayani. Bayan ya masa bayani ya ce to lallai dole za su tafi Abuja. Daga Abuja za su je su samu waje su zauna su samu su yi checking ɗin me ya samu account ɗin na malam. Aka ɗauki malam aka tafi da shi, aka je aka samu waje aka zauna, aka je EFCC aka duba. Ana zuwa shi ne sai suka kama malam. Kici me ya faru shi ne daga nan har aka ba da bayanin cewa naira miliyan 2 da ta shiga account ɗin nan nasa na sadaka shi ne ya haifar da wannan abun. Sannan fa aka gane cewa wannan malami da aka kama saboda juyin mulki da aka yi yunƙurin yi, wannan soja ya so a yi, ya ce a yi wannan addu'a. So a nan abin da nake so mutane su gane, wannan fa labarin shi ne ya fito daga bakin ɗansa. Wannan labarin daga bakin wanda da su ne aka je wajen hukumar EFCC ɗin nan. Kuma hukumar EFCC ɗin nan su ne suka tabbatar da cewa naira miliyan 2 ne aka tura masa. Amma munafiki fajiri ya zo yana cewa biliyan 1 aka ba malam. Biliyan. Ya ƙara naira miliyan 999 a kai saboda tsabar sharri. Kamar yadda na ce ka san su a aƙidarsu suna da wata mummunar aƙida. Shi ne za su iya ƙarya su yi ƙage saboda biyan buƙatar kare wani abu nasu. Wannan sun halatta wa kansu, kamar yadda na sha ba da misali. Na taɓa ba da misalin Albani irin ƙaryar da yake yi. Albani yana daga cikin malamai masu ƙaryar masifa. Albani ne ya taɓa cewa Shehu Ibrahim duk inda ya je sai da ya mata. Ya ce wai Amuciya yana da mata. Tsabar ƙarya da sharri. Shehu Ibrahim dai yana daga cikin wanda ya halarci birnin Zazzau kuma ya shigo cikin birnin Zazzau, amma ba mu ji an ce ga inda matarsa take ba. Kaga anan ya samu ƙarya. Muciya da ya ce matarsa tana nan, ƙarya ne. Ba wata mata da Shehu ya taɓa aura a wajen nan. Duk ƙarya ce, sharri ce, ƙage ce. Ba yadda aka yi. Ba inda aka yi wannan labarin. Labari ne kawai wanda ba shi ya ƙirƙire shi.
Muna nan aka yi limamin Central Bank Gadon Ƙaya wajen yi wa Farfesa Ibrahim Makari sharri da ƙage ce duk wanda ya taɓa martabar Manzon Allah wai Farfesa na kiran shi, yana kira ya ba shi kariya. Suna da audiyon, har cewa yayi suna da audiyon. Haka zalika ya je ƙarya wai Bauchi ana auren maza da mata. To duka irin waɗannan ka ta lissafa za ka ga su a aƙidarsu suna da wata mummunar aƙida na yin ƙarya wa al'umma, su manna musu sharri saboda sun saɓa da su. So duka dai irin waɗannan su ne halayen nasu. Abun nan ya faru kuma malamin nan da ake magana malami ne wadda in dai ka san shi, ka san malami ne mai cike da natsuwa. Hatta a 'yan ɗariƙan ma yana daga cikin malami masana fiqhu na ƙarshen namba. Duk mutumin da yake bibiyan malamin ya san malami ne masanin fiqhu. In dai kana bibiyansa to ka san malami ne masanin fiqhu kuma makarancin gado ne sosan gaske. Yana da ilimi akan fiqhu sosan gaske. To wai irin wannan malamin ne wai shi ma sai an masa sharri. Yanzu shi labarin cewa biliyan ɗaya aka tura masa fa. Duk duniya ba inda zai iya fito maka ga inda ya je da hukumar da ya je. Kawai hukumar wani ne ɗan molanka daga can ɗan uwansa ya zo ya gaya masa. Haka su ba su fito sun bayyana cewa ga dalilin da ya sa suka kama shi ba ko me ake ciki ba. Har yanzu dai yana hannu. Duk da mun ji an ce gwamnan jihar Kaduna da kuma sarkin Zazzau da kuma wato shugaban Fitiyano na jiha da na ƙasa ma duka suna da yi ƙoƙari har da Sunusi Lami da Sunusi suna nan suna ƙoƙari na ganin sun tunkari al'amarin. To haka dai duka wannan shine yana daga cikin abun da ya kamata mutanen mu su sani game da faruwar wannan al'amari da kuma tabbacin cewa lallai har yanzu malam yana hannu ba a sake shi ba kamar yadda na ga wasu da suna ta yaɗa cewa an saki malam, an saki malam. To gaskiya ne labari dai na karaɗe shafukan sada zumunta amma ba a sake shi ba. Yana nan a hannun hukuma har zuwa yanzu. Muna fatan dai Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da shi ya kuma magance mana wannan fitintinu alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.